mutumina kaga na san halinka da kwaba wannan fada matan kan muje idan muka je gurin nan kar ka min shirme kai ka nutsu abin da na saka kai shi za ka yi abin da ban ce kai ba ka kai kaje kai wani dan rena hankali ne sai ma magana ka ce baka ji ba amma in mace ce ta ma magana su ɗaya kake ji ko mace a namiji mace a namiji mace idan mun je gurin nan ka nutsu abin da na ce kai shi za ka yi wanda ban saka baka kai ba na san zai kyau ba hankali ni ban ce baka da hankali ba mala hankali ne da kai ban ce baka da hankali ba mu je mutum he ka ce rubu ana mai magana mun baya bi na ga tuka na rubu yana moto dan da shiru ne baki dan da shiru ne baki na baya motsi baki na kake ta ran dage ka me kaman da ran dage ka matamu ka san me yana sai yana son ka da yau Allah kullum ya zo zai sai wurin nan mun sanyi wannan bishiya kamar yaji Allah sai mu ji wani fari ziki Allah kuma ka san duka matan Najeriya nan ba kula kowa fa saboda ina son mu je mu yi lamarin nan Allah harkan nan mugun daɗi kai kaga wancan gan da yake zance da budurwar ta kaga shi kalle shi da kyau to ka san me nake so da kai ya mun yi fada da shi kwanaki ya ɓaci ya ci galaba a kaina saboda mutane sun zo sun rike ni ya dake ni na kama duk lokacin da muka haɗu da shi sai na mai naushin ɓarin mahaukaciya kaga ne yanzu abin da nake so idan na je na taɓa shi za a gani ne ban da gaskiya yanzu so nake da kai yana tare da budurwar ta shi ka je ka mamari yana tasowa wara ya mahau kansa mu daddake shi kaga na ci kara na rama abun da ya mun kenan ka tana ne baka dai kai dan hegiya wai baka ji abin da nace bane baka dai cewa ne ka je ka samu wancan ka dake shi ni kuma ina zuwa ran hau kansa ni ma da duka me amma wani abu ni yau wani abu da ka shiga abokin ka ba kuma kaga daga dan ma sai mu kwace beb din ya kace abu ne uwa kashi ya kare mu a ciki zuwa da kai ka dake shi yawwa Malam lafiya? Bara ni tana yi kuma ta. Mene ya yi miki? Menene? Yanzu fa daga wata kwanta. To baki taimako baki tafi mana. Ai da kan taimakawa. Bawan Allah ne zai cutar da ke ko kan wata. Oh, dika mutanen gwannan maukan siya ne kenan. Lambar waya ba. Lambar uwa ki za baki. Amma lambar waya gidanku. Ina zuwa. Yan mata. Ke. Aiki da. A kan soyayya ne buge. Ke. Ha ha ha!